ko wala hala. Malam Iro. Assalamu alaikum. Amin. Ya gari. Alhamdulillah. Madalla. To da mana. Ta kuna hutawa a Wallahi gari ba. kuwa, wallahi. Sannu. Bismillahirrahmanirrahim. Kai, Jam kalau wallahi. Madalla. Sannu. Ta wuro. Kai jam kalau wallahi. Mutanen gari kuna jin daɗi. Ku yi shekara 3 ko jajjabi ko ciwon kai ba ku yi ko ɗaya ba. Malam Iro ya na ganka a birkice haka. Ya kadibo ba dole ka ganni a birkice ba. Yaron waje na Musa shekara guda ba da lafiya. Na sassaɓo mai maina na jika ya sha, na jika mai cediya ya sha, na jika mai marke ya sha. Yanzu haka ma jan jiyan caccabo mai wani maganin ne in kawo masa. Malam Iro, ba za ka ɗauke ka kai asibiti ba. Ga hanan yanzu asibiti likitoci ga masu kula da lafiyar mutane. Birni akwai kace kuɗi. Yaron wajen buwa ma da aka kai shi asibiti birni, har da ya cinye saniya 3 tukunna aka dawo da shi gida. Haba Malam Iro, baka san da asibitinmu na cikin garin Timbi ba? An kawo mana ma'aikata masu kula da lafiyar majinyata suna raba magani kyauta. Ko ba mu da masaniya, ashe ɗan birni waye kuke mana? Ko yanzu haka ba inda zan tsaya, za mu je mu ɗau yaro ba inda za mu kwana asibiti magani kyauta. Sallama ne, yau bashi ne, barkanku dai, rabbi ya ba mu lafiya. Aya, lafiya uwar jiki. Ko asibitin Tumbiya ci gaba ko ƙasa babu. Ta ko ina har dai kaga kwandon shara ga wani abu ma ƙato, dama akwai irin wannan abun a duniya. In Allah ya bada, sai a gode masa, ai tsalle. Birni ya yi gaskiya ya ce ana rabo gado kyauta, ko likita ya san da zo mu har ya fitar mana da namu, a nemo mana mai baro. Lafiya uwar jiki, in Allah ya bada, sai a gode masa, a yi Baro. Assalamu alaikum, Malam Iro. Aminu wa alaikum salamu. Wallahi mu har mun zama mun samu gadon mu irin na nasara. Kaga wannan? Ko a can ma za mu kwantar da shi a gida ai. Ina, ai ba ana ake kwantar da mutum ba, a ciki ake zuwa ake ganin likita. To ina za mu samu likita tunda mun samu gadon mu ai kaga daga mun ganye ma sai mu koma. A likitan yana daga ciki, wannan din an fidda shi ne, naku yana daga ciki, zo mu je ku ga likita. To Yawwa. lafiya karfin jiki, lafiya sirrin jiki, ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannunku da zuwa. Sannunku. ko Bismillah. wannan abu mai laushin. To, bismillah. Mara lafiya ne ya zauna mala. To joda do. Bismillah. Ka karan da ni na zauna a guri mai laushin ce karan da na more. Haka ne kan. Me ya samu yaran naka ne haka gaba ɗaya dai jikinsa ya ji sosai. Likita tun shekaran da ya wuce Eh, ya kwanta mun bashi magunguna na gargajiya kala-kala ba mu san da asibiti ba. to shi kenan ba matsala za mu duba mara lafiyar ka sannan sai mu gaya ma wato abin da ya same shi. To likita mun gode likita mun gode. Alhamdulillah, ai jauro abin naka ma zo da sauki. Domin mara lafiyar naka ma kawai ruwa za a ɗaura mai. Rara an ɗaura mai ruwa shi kenan. To bo likita ina ba wani kuɗin da za mu kawo. Kai haba jaura karka damu ai mu nan asibitin Tumbi komai mukan ba da shi kyauta ne. Saboda haka in za mu je a ɗaura ruwa yaron ka ruwa ya sha ruwa ya gama lafiya sai mu sallame ku tafi gida. To likita mun gode akwai wani ma a gida za mu kawo shi kuma za mu tafi da gadon mu na wanda aka ba mu ko? A'a, mu muka iya ba da magani kyauta zuwa ruwa allurai har ma jini. Abun da ka ga babba ka tafi da shi ba shine gado na asibiti ne. Yawwa gado na asibiti ne ba na wanda ake ba ku kyauta bane. Abin da muka ba ku kyauta asibitin mu magani jini ruwa da gadon da raha kwanta kyauta. Kuma sannan akwai ma'aikatan mu wanda suke iya aiki sosai suka kware wajen duba mara lafiya. To. Haka da mu. To likita madalla. Dole sai a hankali yawa. Ko na gane asibiti ne ya shiga da gado aka fi dahi waje? Oh.
Ai je lahiya uwar jiki babu mai hushi da ke Aba a kurɓa ruwa. sai da lahiya uwar jiki Aba a kama tu. sai da lahiya uwar jiki